small na no be say you go carry tally. Wannan small Ku tafi a hankali ba wai dole sai kai gudu din ba. Ya ne? Ya kai da iska. Ya go climb up. An biya gaye. Ya. Kai ku tafi a hankali ku yi gudu a hankali. Ba ruwan gaye da gaye. Sai ka yi a spaghetti kai da iska dole ina neman ku ba. Na zo ina neman ku ban ganka ba. Sannun ku. Ba tali za ku je ku dauka ba, ka tafi a hankali ba wai za ka je ka yi. Kai da yin ka ta ni ka ga yara na yanka tsina ko?